Yan yi zuwa ya halatta su dinga rungume mace? Lugati suke gurguro matan mutane. Ko ke to jira ma'ana. Kaga inda suka mai da mata kamar wasu yawan jira. Kaga yace wata macen take yi ina lillahi. A ba bai kamata ba su dinga wa mace dauka haka da wulakanci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga fada ake da shi. Allah bai halatta musu ai haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai baka da hankali ba ka ga kame ake ba baka da hankali. Kuma fara uba. Lallai ba shi da hankali. Ka da yan fito. Ka go ta fara fito to miro. Tuma bara uba. Kana kamar kiyaye dan lara suke yi ba? Ka ji wayan fito. Ka ji. Ga abba ma can ma za su rike shi ko? Ba shi bane.